Tambari muke na DPO, zane DPO, sarkin yaƙi kun DPO, sarkin yaƙin tidin na wada, can dai tidin wadar ɗan kade. To, hai! Allah ka kare DPO, nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru da lamuna murna, ya zamo sarkin yakin tidin wadda ɗan kare. Allah ka kare DPO, nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru da lamuna murna, ya zamo sarkin yakin tidin wadda ɗan kare. Allah ka kare DPO, nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru da lamuna murna, ya zamo sarkin yakin tidin wadda ɗan kare. Allahu kalikin sarki zana so duka share kukanmu. Allah ka kare DPO, Allahu rabi mun tuba da rasuli ka karɓi roƙonmu. so muke nan gaba ya zama aiji na ƙasa. Kare Kabiru DPO so muke yi aijin ƙasa ta mu. Sarkin yakin mai DPO, Na gaishe da jarumi ga faɗan halali je gaba sa'a dai. To, je gaba sa'a Allah ka kare DPO, nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna, ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗan kare. bai na salatin kabur rasuli ya zama gatanmu. Allah ka kare DPO, Wanda duk ya tsaya ga annabi dai baya shirka riba fa ya so samu. muke nan gaba ya zama aiji na ƙasa. Ni ma alfarmar rasulallah zan samu sai ba ne Sarkin yakin mai DPO, Muna murna dukkanin dangi sarkin yaƙi gashi nan ya zo. Gashi nan ya zo. Allah ka kare DPO, nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna, ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗan kare. Alhaji Kabiru DPO yau kai ne ake naɗin ka sarauta. Allah ka kare DPO, Mai takama da ikonin rabba mun bi shi yana da kyan tsafta. so muke nan gaba ya zama aiji na ƙasa. Sani DPO na yi sambar kaso nake kai aikin ƙasa Sarkin ta. yakin mai DPO, Sarkin yaƙi tudu na wada dai ka cancanta muna ta yi murna ce gaba sa'a. Allah ka kare DPO, nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna, ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗan Wa za kare. ya ja da ikon Allah ko da mahaukaci bai fara. Allah ka kare DPO, Alhaji Kabiru DPO ni ma baituka na tsantsara. so muke nan gaba ya zama aiji na ƙasa. Yau ne dai naɗin sarautar ka an yi ga baituka na Sarkin jajjera. yakin mai DPO, Sarkin yakin tudu na wada dai Alhaji Kabiru mun gode. Wallahi mun gode. Allah ka kare DPO, nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna, ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗan Sarkin kare. yaƙi ka taka sosai domin kana da alfarmarka. Allah ka kare DPO, Yau tun bulake na haushin sa kai ka wuce wa kwanan so buka. muke nan gaba ya zama aiji na ƙasa. Takama da ikon Allah Alhaji Kabiru bai shirka. Sarkin yakin mai DPO, La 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 ja mu je dai sirken na manya ne dai to haka. Allah ka kare DPO, nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna, ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗan Abi doka kare. an zauna lafiya DPO na zanyewa take. Allah ka kare DPO, Sarkin yaƙi mai halin kirki yau dai an naɗa ka ba sake. so muke nan gaba ya zama aiji na ƙasa.
ƙasa. Dan sandan da baya cin hanci kyauta ce ya ba mu mun warke. Sarkin yakin mai DPO. To don maza Kabiru dan Bello gaisuwa ce je gaba sa'a dai muna ta sambar Allah ka kare DPO nan gaba so nake ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗanka. Hakimi ma muna ta sambar ka gaisuwa ce gare ka zan miko. Allah ka kare DPO. Mai kyautar da baya yin kyashi Muhammad na biyu kai karko. So nake nan gaba ya zama aiji na ƙasa. Hakimu Muhammadu zaki na biyu za ka kara yin karko. Sarkin yakin mai DPO. Kai Muhammad hakimi na ne hakimi na titin wada ne dai. Muna ta yin murna. Allah ka kare DPO nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗanka. Sarauta sai mai farar aniya wanda shi baya yi wa kowa sharri. Allah ka kare DPO. DPO ne halin kirki har fuska ta da annuri. So muke nan gaba ya zama aiji na ƙasa. Haji Kabiru mun gode na san ka kana da kyan kairi. Sarkin yakin mai DPO. Allahu rabbi na yi roƙo ka bani sai ba na gode. Wallahi na gode. Allah ka kare DPO nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗanka. Zaki uban dawa ne kai sarkin yaƙi ja mu je zaki. Allah ka kare DPO. Dai a lafiya mai yaƙi kai da ko ina kake jan So maki. muke nan gaba ya zama aiji na ƙasa. Kai DPO ya zama sarkin yaƙi muna ta Sarkin yin yakin mai shauƙi. DPO. Ku zo mu je tidin wani ɗan kade. Tidin wani ɗan Allah ka kade. kare DPO nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗanka. Sarkin yaƙi tudu na wada Alhaji Kabiru DPO. Allah ka kare DPO. Rabbi shi ne ya baka DPO mai alfarma in ji DCO. So muke nan gaba ya zama aiji na Na ƙasa. kara maka da sarki maka haɗa biyu ga DPO. Sarkin yakin mai DPO. Ka iya je ka wanke Allahnka sarki ne ya bani na gode. Wallahi na gode. Allah ka kare DPO nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗanka. Ci gaba ya zo tudun wada dai zuwan ka DPO jarumin maza. Allah ka kare DPO. Rukun amana yasa aka yi ma sarki na yaƙi baka taɓar So gaza. muke nan gaba ya zama aiji na ƙasa. Sarki na yaƙi banda su soko maza ake ba su kau da 'yan Sarkin maza. yakin mai DPO. Yau ne naɗin sarautar nan hakimi na tidin wada mun gode. Cas ku faɗa mun Allah ka gode. kare DPO nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗanka. Sarkin yaƙin da bai shirka ya riƙe hailala salati ma. Allah ka kare DPO. Jama'ar gwarza sun yi sambarka DPO yana da alfarma. So muke nan gaba ya zama aiji na ƙasa. Sarkin yaƙi kaban mota koko jirgin sama shi ma Sarkin yakin mai DPO. Sarkin yaƙi uba ne shi ilimi dai gare shi kai hadda. Gare shi kai hadda. Allah ka kare DPO nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗanka. Allahu rabbi na yi roƙo zana so ni ka ƙara kare ni. Allah ka kare DPO. Daga sharrin masu sharrin nan wanda su burin su sheke ni. So muke nan gaba ya zama aiji na Rabbi ƙasa. har ma uwa ƙasa ta makare mai da duka rudani. Sarkin yakin mai DPO.
Ahmad Gwarzo mai waka na rera wake dai. Na rera wake dai to. Allah ka kare DPO nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna, ya zamo sarkin yakin tudun wadar ɗanka da zuwa da wuri ai yafi wuri a cikin wakar ban yi kwaba ba. Allah ka kare DPO. Yin wakar ta sarki ce, sarkin yaki ba rago ne ba. So muke nan gaba ya zama aiji na ƙasa. Muna fata rabi yayi aiji ga sarkin yaki uba babba. Sarkin yakin mai DPO. Alhaji Kabiru jan zaki gargadi ne nake wa hankaka dai. Nake wa hankaka dai. Allah ka kare DPO nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna, ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗanka dai. Iyaye nan ga DPO su ma ina ta gaishe su. Allah ka kare DPO. Mai rigayi malam mai gari masu laure biyar hamshe So ka. muke nan gaba ya zama aiji na Hajiya ƙasa. Zainab na yi baitinki, Allahu ya kyauta karshen ki. Sarkin yakin mai DPO. Maman DPO uwa baba rabi Allah ya daɗa kare ki, Allah ya daɗa kare ki. Allah ka kare DPO nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna, ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗanka dai. Ga komandoji su ma ina ta baitin su. Allah ka kare DPO. Inspector David na Musa ne kai ma yau na biya baitin ka. So muke nan gaba ya zama aiji na ƙasa. Malami tidin wadanawa kai ma yau na biya baitin ka. Sarkin yakin mai DPO. Goje tudun wadanawa, ilu tudun wada ne dai. Tudun wada ne dai. Allah ka kare DPO nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna, ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗanka Ga mata dai. gare ka DPO so ma yau zan biya baitin so. Allah ka kare DPO. Hajiya ma Jamila gaishe ki, mata ce gurin sa DPO. So muke nan gaba ya zama aiji na ƙasa. Amarya Hajara yar kirki, amarya gidansa DPO. Sarkin yakin mai DPO. Fata na ku haɗa kayan ku DPO ya ce fa ya gode. Ya ce fa ya gode. Allah ka kare DPO nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna, ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗanka Sarkin dai. yaki na yi sambarka, 'ya'yan kaza na gaida su. Allah ka kare DPO. Khalifa Bello yana a ciki, shi ma yau zan biya baitin sa. So muke nan gaba ya zama aiji na Ga Amir ƙasa. Sadiq shi ma ya zo, shi ma yau na biya baitin sa. Sarkin yakin mai DPO. Ga Ahmad Kairi shi aboki ne gare ni, wallahi na gode. Wallahi na Allah ka gode. kare DPO nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna, ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗanka Ga Zainab dai. Kabiru na sanya, ita ma yau ina ta gaishe ki. Allah ka kare DPO. Ga Fatima har da Aisha na haɗa yau na biya baitin ku. So muke nan gaba ya zama aiji na ƙasa. Kursin ita ma ta zo, Hauwa Kabiru na gode. Sarkin yakin mai DPO. Na sarkin yaƙi walla na gode. Wallahi na Allah ka gode. kare DPO nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello mai da murna, ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗanka Dangi dai. komanda na layi, ɗan kasuwa Murtala na gode. Allah ka kare DPO. Ga Nuran Fati yana layi, na gaishe ka walla na gode. So muke nan gaba ya zama aiji na ƙasa. Awwal Amini na layi, baiti na kama ka na gode. Sarkin yakin mai DPO. Falali ɗan sanda na kirki ne,
awwal wallahi na gode, wallahi na gode. Allah ka kare DPO nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello da murna, ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗanka. Yusuf da buka na layi dallatun gwarza da baitinka. Allah ka kare DPO. Da Sa'adu Bala fa sakatare shi ma yau na biya baitinsa. Sarki nan gaba ya zama aiji na ƙasa. Alhaji Abdullahi Muhammad Aga kai ma yau na yi baitinka. Sarkin yakin mai DPO. Alhaji Baba mai abba baiti na ka zana rera shi, wallahi na gode. Allah ka kare DPO nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello da murna, ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗanka. Alhaji Tukur sai ma babana na yi ma baiti. Allah ka kare DPO. Baiti nake cikin girma na gaishe da jarumin yaƙi. So muke nan gaba ya zama aiji na ƙasa. Sannan gudu a bar wazo mu jarumta na ga DPO. Sarkin yakin mai DPO. Baba Kabiru DPO sarkin yaƙi fa na gode, wallahi na gode. Allah ka kare DPO nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello da murna, ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗanka. Lafiya allo na wanke kai DPO na da alkhairi. Allah ka kare DPO. Allah ya kauda duk sharri haske ne ya zama annuri. So muke nan gaba ya zama aiji na ƙasa. Sarkin yaƙi mai halin girma fuska ta sagafa annuri. Sarkin yaƙin mai DPO. Alhaji Kabiru DPO sarkin yaƙi na ɗan kande. Tudun wadan ɗan kande. Allah ka kare DPO nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello da murna, ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗanka. Allah ka kare DPO nan gaba so muke ya zama aiji na ƙasa. Yanzu DPO Kabiru Bello da murna, ya zama sarkin yakin tudun wadar ɗanka.